wasu daga cikin wayanda aka kama din an yi magana da yan uwansu, wasu kuma sun kira sun ce suna nan lafiya kuma ana lura da su, amma su barayin har yanzu ba su nuna suna son a ba su kuɗi ba, domin wayannan ba barayin garkuwa da mutane ba ne wanda aka saba da su. Wayannan 'yan boko haram ne suka haɗa hannu da barayin aka yi wannan aikin. Saboda haka a tunanin kila gwamnati za su ce ta biya diya, ba wai su kira iyalan mutane ba, don har yanzu dai banda mutum ɗaya da muka ji labarin an tambayi kuɗi, ba su tambayi kuɗi ba. Kuma jami'an tsaro suna nan suna duba inda suke, kuma in Allah ya da za su zagaye su su ɗauki matakan da ya kamata. Amma ka san kamar yadda aka saba, gwamnati kullum tana sa rayukan ɗan adam akan wani abu, so idan ba an samu an fitar da wayannan mutane da aka yi garkuwa da su ba, man tsammanin sojojin sama da na ƙasa za su ɗauki wasu matakai ba. Ina maganar biyan diyar, in an nemi ku gwamnatin jihar Kaduna ku biya diya, za ku sauya matsayin ku ne da na baya? A'a, mu gwamnatin jihar Kaduna ba ma biyan diya, kuma ba za mu biya ba. Mu a ganin mu wannan abu ya faru ne domin mun sha rubuta wasiƙu ma kamfanin jirgin ƙasa na Najeriya. Mun rubuta musu wasiƙu biyu, mun ce su daina tafiyan dare, domin muna da masaniya, mun samu rahotanni cewa 'yan boko haram sun shigo kuma za su yi bomb wanda zai fasa jirgin ƙasa. Muka ce a daina tafiyan dare, so biyu muna rubuta musu, ba su ji maganinmu ba. Na biyu, sojojin jirgin sama air force, domin wannan abu da suka ji labari, sun je sun yi base a Katare, nan da helicopter zai iya sauka har da inda za su sha mai, domin in wani abu ya faru su yi sauri su je wurin jiragen kasan. To amma da daddare wannan ba zai yiwu ba, domin da daddare wasu helicopter ma ba su iya tashi. Shi yasa muka rubuta ma gwamnatin tarayya a daina yin jirgin dare. Jirgi na ƙarshe ya bar Abuja karfe 4 ya iso Kaduna kafin dare. Jirgin na ƙarshe daga Kaduna ya bar Kaduna wurin karfe 4 ya isa Abuja kafin dare ya yi. Tsoron irin wannan abu ya faru shi yasa, amma ba a ji shawarwarin da muka bayar ba. Kuma jami'an tsaro daren nan dole sai da ya ɗauke su wurin awa 1 zuwa awa 1 da rabi kafin su je wurin, domin dare ne. Inda da rana ne kila da sun je wurin da wuri. Kuma wannan abu tsarin da aka ya nuna cewa ba ma wai 'yan ta'adda ba ne da wanda aka saba da su. Wayanda suka yi wannan abu wato sun zo a shirye, sun daɗe suna shiryawa, kuma sun san ma jirgin da za su je su ɗauki manya-manyan mutane da sauransu. Saboda haka babban magana ce wanda ya kamata, abin da muka sha faɗa cewa dazuzzukan nan da 'yan ta'addan nan suke, aje a saka musu bom, duk wanda ke dajin nan a kashe shi. Wallahi idan ba a yi wannan abu ba a jihohin Niger da Kaduna da Katsina da Zamfara da Kebbi da Sokoto, wannan abun ba zai tafi ba. Kuma wannan abu zai iya tayar da Najeriya gaba daya, domin yadda mutanen nan suke samun kuɗi, yadda suke bugan kirji, ba sa tsoron hukuma, ba sa tsoron soja. Ni ban san me yasa har yanzu sojojin Najeriya na ƙasa da na sama ba za su shiga dazuzzukan nan ba su yi maganin mutanen nan. Me yasa kullum sai mu jira sai sun yi wani abu sai a ce an bi su? Me yasa ba za a je inda suke a karkashe su ba? Mun san inda suke, muna da maps din, sojoji sun sani, sojojin sama sun sani, 'yan sanda sun sani, kowa ya sani. SSS suna ba da rahotanni kullum da kullum, ga inda wannan suke, ga wayan dogo gide, ga abin da yake shiryawa. Me yasa har yanzu ba a je an kashe su ba? Ina sojojinmu suke? Me yasa ba su yi ba? Abin da na zo na kawo ma shugaban kasa korafi kenan, kuma na ce wallahi idan ba a ɗauki wayannan matakai ba, mu gwamnoni dole mu ɗauki namu matakan mu kare al'ummarmu. In ma za mu shigo da wasu daga waje ne
su zo su yi mana wannan aiki. In sojojinmu sun kasa wallahi za mu